Mustapha Z1 TV. Prince Jimana. Ni kam nace wai yaushe zaka fara soyayya ne? Babu macen da ta dace. Zan miki mugun duka. A'a ba sai ta kai ga haka. Me ma sunanka? Sunana Gwaska. Kai me yasa baka son zaman lafiya? To ke me matsalar ki? Shaye-shaye ne kawai. Naga alama. To ya nagaran ka ya ɓaci? Na kashe mutane sun kai mutum 1000. Dama abin da kake yi kenan. To ya aka yi haka? Ina da lauyoyi. Ina da certificate. Mu talakawa ne. To ya maganar budurwan Aminu Sharif? Wallahi ƙarya ake masa. Ni na kashe fada da hannuna. Yaushe hakan ta faru? Tun lokacin ina rashin. Aminu Sharif. Banna an cuce ni bala'i ne. Waye ne shi? Sunana Gwaska. Me yasa aka kira ka san bisa baka je ba? Wannan aikin burata ne ba namu ba. To saboda me? Maganan nan dai a batta. Gwanja me yasa sakonka ga masu birthday? Kek a dauki wuka a dasa daga sama a kai ta har ƙasa ba wayewa bane yin wace. Ayo.